To madalla dai mai sauraron mu da fatan ana nan cikin koshin lafiya kuma ana tare da mu kai tsaye a cikin wannan shiri na soyayya ruwan zuma inda muke tare da ku a wannan lokaci. Suna na Nura na kowa kamar yadda na ce za mu leka sa bangaren mu na labarin soyayya inda muke bada dama mutum ya kira kai tsaye ya bada labarin soyayyarsa da bakinsa. Kuma daga cikin sharaɗan da ke cikin wannan bangare shine ba mu damu da sai mun ji sunan ka ba ko sunan labarin abin da wato wacce kake labari akan ta ko wanda kake labari akan sa, musamman ma idan abin da akwai akasi ko kuma wato abin da ya buƙaci sirri a ciki. Za mu so mu je bangaren maza da mata inda muke bada dama lambobin da suna nan babu fashi yadda aka saba. Lambobin maza su ne 064 460953 da 064 460954 da 064 460955 da 070 177 90969. Mata suna kiran mu akan 090 22 131 931 da 081 26 141 931 sai kuma 064 460955. Waɗannan su ne lambobin da maza da mata ke kiran mu domin su ba da gudunmuwa kai tsaye a cikin wannan shiri na soyayya zuma, musamman ma a yanzu da muka ce za mu yi labarin soyayya. Labarin soyayya dai shine abin da ya faru da kai a soyayyar da kake yi tsakaninka da masoyinka ko masoyiyarka ko masoyinki, irin halin da ka tsinci kanka a ciki kake buƙatar a baka shawara, a sama maka mafita, a fidda kai daga cikin wannan cikubar ko kuma kangi da ka faɗa na soyayya. Za mu je mu soma da bangaren maza idan da akwai labari, amma dan Allah idan har baka da labari wanda kai hakuri kama janye hannunka daga kan wayar, mai labari ya kira ya bayar. Mita 93.1. Assalamu alaikum, da muke tare. Adam muna jinka. Na'am. Muna godiya sosai ana kasancewa tare da ke. Idan baka taba samun layin wannan shiri da ke. Ba wai ba da ka baka taba samun layin da ke. Dai gashi dai yau an dauka. To muna tsaya kamar na gashi na mamun tafa. Yawa. Kuma ka kai sai yanzu 12 dare a kul to ni ma dai faɗi nake a ba wato muna karɓar labarin soyayya na yau juma'a na dai baka damar ne ka ɗan bayani. Muna godiya sosai da kasancewa da mu. Bari mu je nan bangaren ko kina da labari. Assalamu alaikum. Nan da muke tare. Wa alaikum salam, kamar dai daga bacci ka tashi. Na'am, to muna godiya sosai. Ya ka ji kenan? Wallahi ji ne kamar inda nake harkar tsaye a bayan kenan, kawai haka na na kama kenan. To muna taya ka murna. Wani ana yi da samun ka barka da aiki mura na kowa. To mun gode, za mu so mu ji wanda ke da labari ya kira saboda ga abin da muke so ne gaskiya. Mita 93.1 mu gwada layin kumata. Kuma rasa wannan layi, bari mu da wannan na farko. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, kana da labari? Sai nuna muna da labari Anas muna. To Anas muna jin ka. Allah ya nuna wani matsala ne faru da masoya. Ya faru da ita. Muna tsaya da ita ne lafiya. Tana so na ina son ta. Na'am. Kawai kasan wata rana da sallah. Na'am. Mun je gidan antin mu da ita. Mun dawo da ɗan raka ta muka ɗan yi shokin haka na raka ta gida. Na dawo. Kaɗan an yi tattaki a mata siyayya. Mun je mun dawo. Na raka ta gida har gida
da na raka ta gida ne kwana na dawo a kan mu kawai ba a daɗe ba kwana ɗaya kwanan biyu haka sun ta kira ni a waya ta kira ni a waya sai ta gaya mu na zo sai na je da na je sun ta same ni sai ta ce mu ta san me ke faruwa sai na ce a na ce idan me ke faruwa ta ce ko da yake ba ku da na ce wuri ina wani matsala a cikin sai ne ki gaya min mana sai ta ce mu a'a ba wata matsala ta ce a'a maman Khalifa ki gaya mu ta ce adan Khalifa ba matsala a'a inda wata matsala ne ki gaya mu ta ce mu kawai dai ba matsala ni wani na fitar da akwai matsala kawai sai na ce mata to abin da ya kamata ko ne ne inda ba ta gaya mu ba amma ya ce mun mai su ki gaya mu sai ta mun mai su sai ta ce mu gaskiya yanzu domin sai ta ce in dai ita ta haife ta kar ta ƙara kula ne sai yin mai sa haka da sai ga abin wani iri haka bambara kwai haka ita tsawon wani shekara ɗaya da wani abu sai shekara yiwuwa muna tare amma a zo a ce haka sai na shekaru shi kenan ni ganin kasar cewa ni kan an tunna mu da nake in je na sami ta na gaya masa na ce an ce ta abin da yake faruwa ta ce me yake faruwa na ce ta ce da abin da yake faruwa na ce to ta gaya mata duk magana da ta gaya mu sai ta ce ta ba haka za a yi ba ta ce za mu je tunda babu ta ce ba ta magana za mu je gidan sai na je na same ta mutum ya yi ta sai wani sa ne kuma ya ce mata to ga shi nan cancin mu za su zo shi da a'a kaɗan ba da wani lokaci ne sai ce wani irin lokaci da ce fita da waje ta faɗi ranar muka zo kawai da yamma to lokacin da muka yi za ta zo za mu je za su je gidan lokacin kai ba sai kawai wajen ƙarfe da kusa da ta kira ni lokacin ina shago ina tilatilin dawowa ta kira ni ta ce kawai abin Khalifa ba sai sun zo ba sai ce mene ne sai ta ce a ita za ta ci ta kone ne sai ce a tun da ne musu alkawari yanzu kuma da kira su ce musu ai an fasa tun da ba shewa ta gari ba ranar nema da yamma sai ta ce mun kawai ta kale kai musu a san abin da za a gaya musu kawai sai na ce dan shi kenan yau an tunan namu waya na gaya mata na ce kawai ba matsala ba sai sun je ba ita ce me ke faruwa na ce a ba matsala kawai ba shi ta je ba sai ta ce a'a kawai tun da matsalar ta zo da haka kawai a je a ji ne ma ko ne aka ya faru wanda a cikin ta gaba sai na ce kai shi kenan sai na ce kawai ba matsala a yi sun gaba haka ba su je din ba na irin da ta ce da shi kenan tun da na ce ba matsala ne na ce akwai matsala kuma sai ta ce da shi kenan ba matsala sai share wannan to tun daga lokacin kuma kira wayar ta ba na samu na kira wayar ta ba na samu kwata ba na samun wayar to yanzu ya ake ciki yanzu da ake ciki kwata ma ba sa kira na a waya kai ma an ka kira ba ta dagawa ba ni nan ban ma kwata ba ta da waya dama an kwata wayar ni so nake na san dalilin ko da wani zai shigo ko da wani abu ne na san dalilin me yasa aka ce ma aka gaya masa wannan abu tunda abin ya faru ka dan da kace ni tunda abin ya faru ka bibi wani nata ko iya ita kadai kawai kake ta bibiya gaskiya ban bibi wani nata ba bibiyar dama shi ne na ce zan tura gidan mu a san menene da kace za ka tura sai ka nemi izinin ta tukuna da ta hana kai kuma sai ka hannu sai na ce da shi ke nan tsayanar kyalin to shi ne a lokacin wani aboki na yake ce mu yake ce mu kawai shi ne abin da za a ce muke yi da su kawai mu je mu samu baban ta yarin wannan in ma ba da akan ji daga bakin sa kun je kuma wani abin ne kun je a abu mu je ba gaskiya to yanzu me kake so akan wannan labarin ni yanzu akan wannan labarin nura shawara nake so a bani ni dai gaskiya tun da muke da ita kawai soyayya ne tsakanin mu da kuma soyayya gaskiya ne har yanzu har gobe ina son har gobe an zo ana son ta dan gaskiya kun ga nake ban taɓa ganin mace ma irin wannan ba gaskiya Allah sa to muna godiya bari mu je abin da ƴan uwa masu bibiyar shirin ko ce masoya za su ba da gudunmawa akan wannan labari mukan nan samu damar da muke ɗaukar labari kamar guda ɗaya ko biyu amma mun fi yawaita wannan idan a waya ne tun da dai ga wannan labarin ya zo za mu so mu ji daga gare ku kafin mu je ɓangaren mata mu ji labarin ta
maza kun san lambobin da kuke kira ku ba da gudunmawa, mata kuma kun san lambobin da kuke kira ku ba da gudunmawa. Mu soma da wannan bangaren mu ji da muke tare a nan. Assalamu alaikum. Na'am. Ina magana da hudu da biyu dan sarki gawa. Ban ji ka ba kwata-kwata. Yana da magana da Usman Kodi. To Usman, ka ji labarin wannan bawan Allah? Na ji labarin wa Allah na. To ina gudunmuwar da za ka ba shi? Gudunmuwar da zan bashi kokarin da zai akai shi ne kokari ya samu abokin nan su ga uban sai ji labari daga bakin uban cewa an ba da ita ko ba ba da ita ba. Yanzu idan suka je inda dama ma su tafi da ita budurwar ta kai su gun mahaifinta ko kuma waliyanta wanda ke ganin wani masu wanta ne ya mara garantin gaskiya al'amari wanda tabbas idan za a kawo yarinyar kuɗi kasan ba lallai a ɗauko kuɗin a kai mahaifinta ba, za a ɗauko in akwai kanin mahaifinta ko wani aminin mahaifinta wanda za a ce a je ta kansa a ba da kuɗi ita ta sani yarinyar. Za ta iya zuwa tabbatar yin wannan ɗaya daga cikin wannan mutane guda biyu na ambata ma. Ya je ya tuntuba. Ya tuntuba a wani in salamu alaikum ma zai ta gashi gari ga abin da ke fito da mu. Na'am. Wato dai ya je ya tuntuba a takaice dai. Yawwa. No, to muna godiya, bari mu ji nan da muke tare. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Na gode. In ga tunanin da nake shawarar da zan ba shi. Da muke tare. Manyan ne ke ne kafin nan. Na'am. Tun farko ma da suka haka da yayi a ciki. Na yi rantsuwar da gara na da ba su sake zuwa ba. Na'am. Wato ran ba mamaki na ta canza wani ne take miki hanya ba wani iyayen da suka hana ta magana da shi. Madalla. Sai ya kamata ka in gidan zai zo ya san ya gura bakin da kan nan su tukuna, amma ni dai kai na ta tunanin ma ni ta canza ra'ayi ne kawai take da hanya. Amma idan gidan ya gura yake da yake yi. Ta lafiya. Madalla. To bari mu je wannan bangaren tunda mun je mutum biyu kenan, namiji daya mace daya. Wa mita 93.1 da muke tare nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. To, Ubangiji barka da dare. Barka ka dai. Masha Allah, kai sai suna na Saifullahi Sharuka kuma ina waya da zakurna mai yanka. Na'am, Saifullahi. Ni ina ganin gaskiya yanzu ya kamata ya bar komai. A maganar cewa yana son ta bai taɓa ganin mace kamar irin ta ba ko kuma yana son ta har an jima a'a ko bai shi ma iya yanzu to iya yanzu ma ni na ganin ya dan sassauta wa zuciyar shi. Na farko dai shi bai san me ya mata ba. Sai da yin wannan hukunci a kan shi kuma tun farko ne yana gani ya ragon azurci. Na yi mamakin yadda yake bayyana tsananin san da yake mata amma kuma har zuwa wannan lokaci da yake bada labari yanzu salsala ya so san me ya faru ta dauki wannan hukunci a kan shi ba. To ni na ganin da yanzu ya bar komai tukun har sai ya ji me ya faru. Kada ya zama shi yana nan yana ta tata ita ke zama ta manta da babu shi ta bude wata sabuwar rayuwa a gaba. Ni na ganin gaskiya zai je bincika ya san me ya faru nuna suna na Saifullahi Sharuka. Subhanallah Saifullahi, bari mu so mu ji ko da bangaren mace guda ɗaya mu ji gudunmuwar da mata za su fara kan wannan batu. Wato Maryam Rijiyar Lemo ta ɗan karar da ni wani abu wanda a zahirin gaskiya yana faruwa. So tari maza suna yi mata suna yi, na sha faɗa a cikin wannan shiri namu na soyayya ruwan zama cewar idan kuna soyayya rimi akwai lokacin da idan mutum ba mamaki takura wadda kai masa ko nacin da kai mata shi yasa ta dan baka dama, to idan tana so ta sallame ka ko ta yi gefe da kai daga karshe sai ta nuna maka cewa ai a gidansu ma ba da ita za a yi, ko ta ce an ba da ita ga dan uwansu bayan da ta iya sai dai kai hakuri. Kawai ya kamata ka fahimci me ake ciki, kai ma da kanka ya kamata ka fahimta. Maza suna wannan abu, mata suna yi. Shi ma idan ya gama watakila in ba an yi sa'a ba kin sake kin ba shi dama ya cuce ki, ina fata an fahimce, kin ba shi dama ya cuce ki. Idan saurayin can minti ne ya sha, in saurayin shiririta ne ya yi, ko ma menene kin ba shi dama to ya gaji, sai ce miki ai abbanmu ne ya ce akwai dan wan ba yar wan baban mu zan aura kaza na rasa yadda zan yi ki hakuri. Duk irin wannan ba abin da baya faruwa. To matan ma suna yi gaskiya,
ya kamata ɗan uwa ka gane mata ma suna yi, su ma suna yi. Ƙarshe watakila nacin da kai na lallai sai ta soka, ba wai na nufin kai da ka bada wannan labarin ya zo ba, akan wasu yana faruwa. To ta yi kawai ta bada tana neman uzuri, ba wai mun ce lallai ita hakan bane, tana neman ka bata dama ka bata guri kai sai a yi maka hakan. Shawarar da aka baka na cewar ka je ka jiyo ba a si shi ne daidai. Ta yi ma kwata-kwata a gidansu ba a san da kai ba, baka san da ka neme ta baka kwankwasa kofa ba. Na san kun tuna me muke nufi da kwankwasa kofa, neman izini a san da kai a gida. To ka dai je ka bincika ka tabbatar da me ake ciki. Wallahi in ka tabbatar bar ganin kana so ta ko ka so ta tun shekaran jiya da yau da gobe da jibi, za ka ci gaba da santa. Muddin ba kai take yi ba, to wallahi ta taimake ka. Tare ka samu a zuciya ka sanyi. Lambar matan ba ta bugo ba mu samu ba, amma idan mata suna tare da mu, duk da hakan dai za mu je labari a bangaren mata. Mata dai suna kiran makan lambobi kamar haka: 064 4609 7 da kuma 081 26 141 931 sai 090 22 131 931. Assalamu alaikum. Na'am. Murya ki ta yi ƙasa sosai. Amma in baki ware murya ki ba za mu ji ba. Kin ji labarin wancan bawan Allah, kin ji shi tartar. Muna jin ki. Na'am. To, na ma kwata kwata to bari dai kawai shikenan. Assalamu alaikum. Ana tare da mu? A ina ga to za mu dora kuwa a labarin nan. Bari mu koma bangaren maza ko da ko ne mai labarin. Assalamu alaikum. Kai ma kana da labari bawan Allah? Kawai ne? Sai dama saura shawara guda ɗaya. Shawarar da zan bayar malam ma ba da yin da ba. Abin da fuskanta shi ne kila a can baya ta yi ba ta ba ta ba a kan ruwan gidan su ne ba kuma makamancin haka. To ni a cikin abin da fahimta shi ne gaskiya ta canja wurin da kyau. A to ai baka ji bayanin da nayi ba ne ba? Idan baka ji bayanin da nayi ba, wani lokacin ana so a yi canji haka ake yi, sai a fake da dan uwa ko yar uwa ko kaza. Yanzu abin da fuskanta don kwalle zai da kyau. Idan na ga damar inda har ya nuna wasu ya kan kai kuma na kan sun yi soyayya a tare da ta ba shi damar cewa ya turo da turo da kuma makamancin haka ta zama ce take da wani cewa kawai ta an mata magana ko kuma an hana ta a kira su tsoron da wani da ta fake da To muna godiya sosai. Ta canza ra'ayi. To mun gode sosai. A ruhe shi yake neman shawara. Bari mu je ko akwai mai labari ana. Assalamu alaikum. Dan ba ana da labari? Ba a shirya ba. Sai nan bangaren salamu alaikum. Nan za mu dawo da wa muke tare. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Akwai labari ana? Na ba ni barka da barka da dai. Na wani jinki zuwa da Allah ya yi da Na'am. Na tabbata ma da muna da labari. To muna jin ka a cikin. Tabbata ma da cikin na kwanakin baya can na wasu mutane ya su ya kuma a yanzu aka yana cikin wasu. Na'am. Ma ni ba tabbata akwai wata ne da muna su ya da ita amma muna su ya sosai da sosai da kuma mutanen da suke faruwa yanayin da suka sanar da yi mun wasu halayya haka na daban. Wani lokaci idan na ke kira wurin da zai ce da su ga ke ga sannan a jiya shi na a cikin tsohon kashi ba na ke shi ba da. Ban gane ba aka ce me? Aka ce ta taho? Aka ce mata me? Misali kamar na tura na ke ta zo na da shirin wurin da. To a cikin yin sa ake yin gasa ne to amma idan su ba na yin ciki kawo na maka yi wani lokaci ko wani lokaci ba ta zo ba.
to muna cikin wannan yanayin har na gane cewa a shi akwai wani wanda yake zuwa gurin da daban. Na'am. To ina yi hankali wajen kawai sai mutane su masu lafiya. Na'am. Sai yake cewa da to kawai sai yake cewa wani ake da hankali. To yan jira kawai sai ta yamma da zuwa da kai. Na'am. Sai yake kisa da gari sai yake tare Allah wanke shi da zuwa. To da ta zo kuma yanzu muna tambayar ta kuma ɗan shi haka kawai sai yake jin wani labari da na zuwa. Sai yake ce mun aji nuna mata aka ce wurin riba kamar bayan zan aure ba ta fara mutu amma a shi hakan ya faru wani ne kawai ya haɗa abubuwan da na daban. Da kuma wani ba a zaka da nake ciki a kuma wata ta fi muna zaka kudin magana aure ya wuce nisa. Da kuma wata ne ma zuwa ta fi zuwa mutu ba a yi ana kasa su ne ba ni da ke zo. Bayan watakila kai ka haƙura ka juya ka kalli wani gurin. Kwarai da gaske domin ma ne kullum abubuwan suna damu yana tana da iya kai. Ya Allah ma ne nake sayan masu bani shawara wani wasu ya kamata su bani. Wannan kuma ga magana ta zo dab da dab. Yawwa. Ga magana tabbata za ta ji ma ne wasu wannan yadda nake so ya yi dan zaka. Yar uwa ta ce ma dan kusan auren da ta gani. Na'am. Tana son ka kana son ta. Kuma gaskiya tana cewa wani ba sai lokacin da samu lafiya. In kara biyu kai zuwa da kwayoyin gwiwa da kuma jijina a gare ka Allah kara lafiya. Amin amin na gode. Domin wallahi ma ne wannan shirin da suyar ruwa baya wuce ta ce ya ma sai zuwa mai karin girma da bani alkai. Amma ne in wasu ba ni jawara kan wani abu da su don wallahi na kwanta ba yanzu za ka yi na ɗaki na da suyar ruwa amma tunani ko lokaci kuma da yawa. Muna godiya bari mu ji abin da mutane za su ce amma kamar da masu iya magana suke cewa ta inda baki ya karkata wata alama na gani daga gare shi. Bari mu zo gare ku akan lambobin da za ku kira kuma ku ba da gudunmawa akan wannan batu. Allah ya sa ka ji wannan labari. Salamu alaikum. Kin ji wannan labari? Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Alhamdulillah lafiya ne. Alhamdulillah. Ina tare da Hajiya Hadiza daga cikin mai. To Hajiya Hadiza kin ji wannan bawan Allah? Ni na ji bayanin da gaskiya ni shawara da zan ba ta wannan yayin mu ta bashi gaskiya kan da rabu da ita. Saboda shi ne na fuskanta wasan da ya fara santa kuma sabuwar su da su suna hudu lokacin ne da shi ne daga baya ba mamaki ko ta ji labarin ya samu wani ya sa kuma ta tashi dawowa gurinsa. Kuma kar ya ji da tafi wannan din kuma gurinsa a ilau nan ma a da su ne lokacin ne kaga ya zo aiki ba su ke gaskiya ni ji shawara da ta ba ce sai ya rabu da wani kawai da sun iya za su haƙuri da ya haƙuri cewa ne ne masa bayanin cewa da su ya samu wata iyayensa sun haɗa da yi kawai da ya haƙuri da mata a cewa ya zama Allah ya ba su yi. Amin amin sun ma. Madalla muna godiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Wannan ne barka da dare. Na barka ka dai. Alhamdulillah kamar hajjiya ta kawo da hajjiya duka ta ba da yanzu. Gaskiya dai makamantar tana ba shi wannan ta ba da ya rage ta hannun duk da wata ta gani ta yi zargin cewa ana tunanin cewa ina neman ma'aikata ba lokacin zai yi aure ba. To ko da ƙarshe kuma an ga samu wata wasu da sanya duk da ke neman ta dawo ba san kada na son ta raba masa hankali ta ba ta dawo da hankali. Yanzu dai ta bayan nan dai ta sai ya rike ta hannun ji Allah ya ba su zama na sai ta kuma Allah ya zama mata da shi Allah ta yi. Amin sun ma amin muna godiya sosai. Ta mun gode Hajiya nan da muke tare. Assalamu alaikum. Na barka ka dai. To Muhammad Abdulrazak muna jinka. Yawa duk shawara ta wajen nan ba Allah. Iya gaskiya saboda saboda da wannan kudancin don gaskiya wannan farkon akwai matsala kamar yadda shi ma nake ganin kamar yadda ya fi kanta samuwa a kan kai kuma yana ba shawara a kan wannan na karshen zuwa karya don tsara. To muna godiya sosai bari mu ji wani anan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Oganu da barka da dare. Barka ka dai a gurguje da muke tare. Wani Ahmad Dakata. To malam Kamis.
an lura wannan bawan Allah shawara ta abin da zan gaya mai shi ne ya rike yan uwansa ko dan darajar mazumuntar da take tsakanin su ai wancan ce su kori kanta ma lura abin da zan gaya mai ya rinka baccinsa kawai cikin farin ciki inda yanzu ga yan uwarsa ta bujuro mai kuma auren zumunci idan ya yi karko ya fi kowanne daɗi suna mai fatan alkai haka wancan kawai Allah ya ba ta na gari. To madalla a kun ji gudunmuwa daga bakin kamis Ahmad da kuma ragowar da suka bada gudunmuwa. A danwa gaskiya a zahirin gaskiya kana cikin cafakiya. Ya amfani da kalmar mutanen ko kana cikin cafakiya. Amma dai ba wata matsala ba ce. Tun farko dama na ce maka kamar yadda ake cewa ni da wannan bawan Allah kafin kamis mun fuskanci inda ka karkata. Zuciyarka da hankalinka da nutsuwarka yanzu ya fi kwanciya da ƴar uwarka. Kaga ashe kenan kai ma kenan idan ka ce zaka juya ka koma da baya kana cikin taraddadi kai kanka da kanka kana cikin taraddadi. Kuma har kullun soyayya dai ba yaƙi ba kuma tarzoma bane ko tashin hankali ko faɗa ko masifa. A'a ai an baka shawara wancan din zaka iya bata hakuri sosai da sosai. Tunda wannan magana ta kan kama wancan bata ma bada damar a yi magana ba. Kaga nan ko magana ta yi nisa kuna maganar aure za muku aure na zumunta kuma dama abin da ya fi daɗi a wurin zumunta shine a samu kyakkyawar alaƙa tsakanin mai so da wacce ake so. Ba wai a'a abban mu ya ce zai bani ƴar wance ko ƴar wani ɗan uwansa muna cikin zaman lafiya muna ƙaunar junanmu a matsayin mu na yan uwa a zo a ce mu aure daga lokacin mu fara tsanan junanmu ba haka ba. A'a wannan kuna son juna soyayya ce ta haɗa ku kuma an ji daɗi a dangi can kuma dama ba a ba da damar a yi maganar auren ba an taka maka birki an taimake ka ba mu san dalilin da yasa take juyuwa da baya ba yanzu ko take so ba za mu yi mata mummunar zato ko mummunar tunani ba a'a so muka yi sakar in dai ba da mummunar manufa mutum yiwu amma so ka rabu da su kawai ya wuce inda ake tunani ta yi watakila har ga Allah abin da kake da bukata a gare ka shi ne ka same ka ɗin rayuwar ta daidai dukkanin abin da ake bukata na so da kauna da biyayya da komai za ta yi maka. To amma wani lokaci na sha batu na sadaukarwa tabbas sadaukarwa saboda wani abu wani lokaci kana son shi amma gudun kar a samu matsala a gidanka ko kawai a samu matsala a danginka ko danginku da na isa da yaƙi ko tashin hankali to za ka yi haƙura a kan wani abu ka haƙura da shi ana yin haka to ya kamata dai ka lura an ba da shawara akan abubuwan da aka faɗa kai ka ji su ga baki ɗaya ni dai ana wata tunanin na ga inda ka karkata to ta yi yanzu aka baka shawarar ma a'a ka bar abin da ranka ya kwanta da shi ko hankalin ka ya kwanta da shi ko kuma ka da shi sai ka yi kamar ba a baka shawara ina fata ka fahimci